dama mu ma ka ishe mu ai Allah mu ma ka ishe shira kake kawai dama ki gashi haba to yau me sunan wani tsohon jarumi duma musa lillahi yanzu ni ne nake ka mai da ni dan dottin daga cikin ne ka tabbata ai ni da kai the same wallahi gwara ma ni kila kana jin wani kamshi da nake to wallahi tallahi gwara in dauki da kana in fece ai baka sani ba za ka yi ai daga nan inda ka fito nan wucewa za ka yi jakanka za mu ruga mai yawwa ka san me yawwa akwai abin da na tuna ina wannan sabon aiki da za ku dauka yanzu nan okay kana so ka ce mini yan kasuwa ko gwamnati yan kasuwa ko gwamnati haka ne to za a fara daukan shi yaushe ne a wannan wata da muke ciki wannan watan biyu za mu fara daukan wannan fim insha Allah watan nan to ran yaushe za a na sake shi za a rinka sake wannan fim din na yan kasuwa ko gwamnati duk ranar juma'a karfe 8 na dare wato su je YouTube channel naka ke na KWALBA 24 TV ba mana to za ku same ɗan uwa masoya yau ga ni ga Tasi'u Tibo dan dotti wanda aka fi sani da dan dotti yawa wannan bawan Allah da kuke gani mawaki ne makidi ne sannan kuma dan comedy ne iri na sosai yawa za ku iya garzayawa ku wato ku antaya kuma YouTube channel nashi ku masa subscribe sannan ku danna karrawa YouTube channel nashi mai suna Tasi'u T-Boy TV dan Kaduna kuma na hannun daman Umar M dan Yola Adama yawa dan Yola Adama duka the same ko ina ban gane ba anya kai din nan karka kana nan ko ina nan ne haka ne don haka ma ni kaga tafiya ta wallahi na rantse da Allah garin ku ya ishe dama mu maka ishe mu munafikin banza ka je can ka yi ta duba ma Umar M Sharif din dotti ka je ka ta fama shi da yake mutumin kirki ne dole zai yi hakuri da kai